Assalamu alaikum, barkanku da ƙara saduwa da mu kuma barkanku da ƙara kasancewa da mu. Zazzafar abubuwan da wannan babbar jaruma take yi wato Nafisa Abdullahi, wanda hakan Nafisa Abdullahi tana aikata wani babban katobara a cikin masana'antar Kannywood gabaki ɗaya, wanda kuma hakan bai cancanta a ce wannan babbar jaruma tana aikata irin abubuwan da take aikatawa ba. Ta saki wasu zafafan hotuna a ƙasar waje, wanda kuma ta yi fita zuwa ƙasar waje akan abubuwan da suka shirya ita da Rahama Sadau. An sun ce za su je huta, kuma wanda hakan sun nemi alfarma a masana'antar Kannywood an ba su sun tafi wannan huta da su, amma kuma gashi nan suna sakin hotunan banza, wanda kuma hakan bai riga ya dace ba a ce suna ƴaƴa musulmai suna aikata irin wannan katobara a cikin masana'antar Kannywood. Mutane ku dinga dubawa kuma ku dinga lura akan irin waɗannan mutanen da abubuwan da suke aikatawa. Ina ga ku danna mana alamar subscribe domin samun sahihan labarai.